أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanwa musulmai, insha Allahu bayan mun kammala karatun bagage da kuma wasula, za mu siga karatun alƙur'ani din ma insha Allah da yadda Allah. Amma kafin nan abinda za mu karantar shine mu nuna ma mutane muhimmancin wannan karatu, saboda wannan karatu da za a yi ana ce mai at-tajwid. Si tajwid din ilmi ne wanda yakan zaman fardu kifaya, saninsa fardu kifaya ne, amma mutum ya aiki da shi fardu aini ne ala kulli muslim wa muslima, kamar yadda mai hidayatul mustafid ya faɗa. wani malami yake at-tajwid hatmun lazimun man lam yujawwid al-qur'an athimu. tajwidi, ilmin tajwidi lalle wajibi ne, kuma wanda bai iya ci ba yake inda kana karatun alkur'ani to kana samu abin nan kuskure, kai kamar kana samu zunuba ciki. Saboda si inda aka ce a tajwid, ma'anar tajwid shine ka gyara karatunka, ka yi karatunka yadda sahabai suka karbe shi daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. shi yasa za mu karanta bayanai kaɗan daga alkur'ani din ma, sannan mu siga muhimmancin shi tajwid din ma da kuma alkur'ani mai girma. na'am, ba'd. alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafin gabawansa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma bai sanya karkata ba a cikin wannan alkur'ani. wassalatu wassalam ala man anzala alaihi alquran, Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi. kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga wanda aka saukar da alkur'ani a gare shi, Muhammad dan Abdullahi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa. amma ba'd, fa inna Allah jalla wa ala qad faddala ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sa'iril umam bil qur'anil karim. bayan haka, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka ya fifita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani mai girma, alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. wanda barna ba ta zuwa a gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai hikima, godadde ne wanda ake godewa. wa'ada bi hifdhihi liyabqa nuran yahtadi bihi man arada Allahu hidayata. kuma wannan alqur'ani kuma yayi alƙawarin tsere shi domin ya zama haske da ake shirya da shi wanda Allah yake nufi ya shirye shi da shi, kama qala ta'ala, kama qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. kamar yadda Allah madaukaki yace, lalle mu muka saukar da alkur'ani, kuma lalle mu za mu tsare shi. wa yassarahu li'ibadihi, fa qala subhanahu fa inna ma yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun. kuma ya sauƙaƙe shi ga bayinsa, tsarki ya tabbata a gare su yake, saboda haka muka sauƙaƙe karatun alƙur'ani da harshenka, tsammanin su riƙa tunawa. وقال الله تعالى إذا إنا جعلناها قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. kuma Allah maɗaukaki ya ce lalle mun sanya shi abin karantawa da larabci
ko kuna hankalta. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كما الله مدوكاكي يكي ya ku waɗanda suka imani ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana madaidaiciya. Allah zai gyara muku ayyukanku, kuma wanda ya yi biyayya ga Allah da manzonsa haƙiƙa ya samu rabo mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anan za mu tsaya sai Allah ya kawo mu gobe insha Allah.